Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwana barka da haka barka da lokaci. Kamar da dai an ga saba a muna dauke da wani hamshakin fim wanda dai kun ka dade kuna jira mai suna da babban minista na wanda an ka jima ana jiran fitowarsa kamar da kuke gani na bishe kenan wanda an ka ta dambarwa a kashi to a wannan lahadi wannan fim insha Allah za a sake shi a wannan lahadi mai zakuwa insha Allah wannan fim in zai fita. Kenan duk wanda yake buƙatar shiga VIP group namu ko mai buƙata a saida min fim ko guda nawa kake so to za ka iya ɗaukar lambar mu guda biyu ga sana akwai ta Cote d'Ivoire akwai ta Niger wadda za ku iya ɗauka ku yi mana magana a WhatsApp ko ta Telegram. Za ku biyan kuɗin ku a saka ku ciki wannan tsari na VIP wanda ake samun sababbin fina-finai zafafa kamar da dai aka saba. Kenan duk wanda yake buƙatar wannan manyan fina-finai kamar da kuke gani to za ka iya ɗaukar lambar mu kai mana magana ta WhatsApp ko ta Telegram. Za ka iya samun fina-finai ko wani iri kake bukata idan ka shiga cikin wannan group namu da VIP na India Hausa to za ka iya samun duk wani sabon film da baka kalle shi ba House of na baya wanda baka kalla ba idan ka shiga a ciki to za ka kalle su idan kuma sababbi ne kuma a ran da film ya hito a ranar muke saka shi a cikin VIP group kamar da dai kun ga sani. Kenan duk wanda yake bukatar shiga cikin wannan VIP group namu na VIP to lamba ga tana wadda kuke gani za ku iya mana magana akan ta wadda za ku biyan kuɗin ku a saka ku a ciki. Kenan duk wanda ya san kenan kun ba shiga group zai yi ba to kan ma dauki lamba mu saboda ko ya dauki lamba idan mun gane ma ba shiga zai yi ba ba za mu kula shi ba. Amma duk wanda ya tura niyyar zai biya kuɗin shi da ka biya kuɗin ka za mu saka ka a cikin VIP group kamar da dai an ka saba wanda za ka samu duk wani sabon film da kake bukata idan ka shiga cikin wannan group za ka iska fina-finai sama da 6,000 wanda za ka iska garaɓasa a ciki kuma ko ce rana mun saka guda 3. Kenan duk idan ka shiga cikin wannan VIP group za ka iya samun duk wani sabon film da kake bukata wanda ba kalla ba idan ka shiga ciki za ka same shi. Kenan duk wanda yake bukata kar ka bari wannan damar ta wuce ka kenan ka kokari ka dauki lambar mu kai mana magana ta WhatsApp a saka ka ciki.